Yauwa yanzu idan muna so muyi amfani da wancan gurin function ɗin wanda shine to let's say bari in yi comment nashi a nan. Na farkon shine toUpperCase, shi kuma na biyun shine toLowerCase. Yauwa to shi na farkon toUpperCase yana converting ɗin string into capital letters. Shi kuma wannan na biyun toLowerCase yana converting ɗinsu ya sunansu small letters. Yanzu for instance yanzu mun ga sunan can Abdulaziz da ke gare ni in small letters ne. Kawai only first letter ce is capital amma dai yanzu bari muyi converting ɗin shi duka to capital letter ne. In sanya f name in kira variable ɗin shi in sa dot sai in sanya toUpperCase sai in sa method ɗin na ga method ɗin yanzu na yi shi. Yauwa gani ya koma Abdulaziz in capital letter gaba ɗaya. To yanzu kamar wannan baturen shi ma idan na ga dama for instance ina iya sanya shi sai in maida shi to shi kuma lowercase. Bari ne yanzu mu maida shi in capital letter duka a ciki. Mamadin mu kira yanzu yana can baturen to amma na bari idan muka kira shi yanzu sai mu sanya toLowerCase lowercase sai mu sanya s name second name s name. To yanzu idan muka run ɗin shi zai maida wannan baturen da yake a capital letter zai maida shi a small letters. Good yayi. Wannan shine a taƙaice shi ma wannan yanda wannan ke amfani. Sai abu na ƙarshe. Abu na ƙarshen shine wannan method ɗin na ƙarshe cikin waɗannan turo ba su ke nan ba string method amma dai wannan dai they are most useful one. Da sauran kuma in advance in ana research da za a san su. Yanzu misali sai nake son in yi testing ɗin waɗannan guda biyun. Mun riga da mun san da Abdulaziz da bature ba ɗaya bane ba. To amma yanzu ina iya cewa misali sai in sa f name dot equals to ma'ana shi wancan sunan Abdulaziz sai in sanya dot equals to misali sai in sanya s name a cikin wannan sai in sanya s name. Ina son in yi testing in ga shin Abdulaziz da bature suna iri ɗaya ne sun yi daidai. Nema idan nayi false gane ya ce min ba daidai bane saboda Abdulaziz da bature ba daidai bane. Amma idan na goge wannan baturen idan na goge Abdulaziz ɗin nan na maida shi bature shi ma na maida shi bature duka da in capital letter yanzu. To bari mu sake running ɗin shi. True ma'ana da wancan. To amma ɗazu na yi magana wani case sensitive. Bari in canza wannan e ɗin kawai in maida ta small. Kun ga e ɗin ce kawai na maida ta small. Za mu gani. Ya bamu false. Shi sanya aka ce Java is a case sensitive. Da small letter da capital letter akwai bambanci. Yanzu ga irin wannan problem ɗin da muka samu. Wannan shine amfanin wannan equals ɗin. Zai haɗa maka string guda biyu ya gani in daidai ne iri ɗaya sai ya dawo maka in boolean answer either true or false. Shine wannan.